Jama'a barkanku da kasancewa da hasken Alkhairi TV. Idan ba ku manta ba, muna cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma, wanda Hafsat Muhammad Arabi ta rubuta. A madadin Hafsat Muhammad Arabi, ni Mustafa Muhammad Mustafa nake cewa ku kasance da mu a cikin littafi mai suna Wacece Shazma. Domin samun sabon shirye-shiryen mu akan lokaci, ku danna subscribe da alamar ƙararrawa. Idan ba ku manta ba a shirinmu da ya gabata, mun tsaya daidai inda dan bata da amsa. Dole zan bita, amma ba zan iya binta tana ganina ba. Kuma bogur ya hana ni bacewa sam. Tunani ne ya ishe ta sosai ta rasa yadda za ta yi. Can kuma sai ta ce ba komai. In ya bata tata abun nasu, ko ya turo zan gani, kuma za ta dawo. Da wannan hankalinta ta samu ya kwanta, ya zama dole na dau revenge kan abinda Sa'ali ya yi min. And I will not have it without your help, Sophie. Murmushi Sophie ta yi, ta kuma shige wa jikin Alicia. Do not worry anything for you, I will make him pay for it. For sure, just ki bar ni da shi, zai yi kuka. Murmushi Alicia ta yi, na san za ki iya. Tashi Sophie ta yi, amma na ga you are close, me yi maki haka? Taɓa baki Alicia ta yi. Koma me zaki sani with time, okay? A cikin littafin nan ne mai suna Wacece Shazma. Yanzu kuma shirin zai daura. Sauka suka yi daga motar, bakin dajin shuru kun ba alamun kowa. Na imani hanyar ta bace min shekara da shekaru. A zo, na tana kin ga wancan dutsen nan ne hanyar. Oh ni Furaira, tabbas na tana yanzu. Ta faɗa tana murmushi. Shiga cikin dajin suka fara, inda ba alamun kowa sai kukan tsuntsaye da ya cika gun. Amma jingon yana sake maimaita abin da take faɗi. Ya bata tsoro da sauri ta riƙo momi, wanda ita ma jikinta ke bari amma ta dake. Sai ƙara kutsawa cikin dajin suke, inda duhu ke ci gaba da dilliɓa hasken gun. Wani irin ihu suka ji, wanda dukkansu sai da suka tsaya cak, yayin da ihun ke ci gaba da ratsa gun. Da sauri momi ta ja ƙawarta Zuwaira zuwa cikin dajin. Barkanku da zuwa, suka ji wata irin murya ta faɗa ta gefensu. Bin gun da kallo suka yi, inda suka ga wani irin halitta. Baƙiƙiran mummuna yana washe masa haƙora. Tuni suka rufe ido tare da maƙalewa juna, don sam sun kasa koda tako ɗaya, don sun jima a hakan. A hankali Hajiya Na'ima ta buɗe idanunta, gani ta yi ba kowa agun. Da sauri ta riƙo hannun ƙawarta Furaira, suka ci gaba da kusawa. Furaira wacce tuni ta fi tsara zaninta don tsoro. Sun yi nisa sosai a dajin, amma har sun fara galabaita. Amma sam ba alamun rumfar boka. Na'ima bana ganin komai, mu koma gida. Cikin haushi ta kalle ta. Ba zan koma ba, duk wannan wahala dole sai na samu abin da nake nema yau ɗin nan. Ha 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 ha. Wata irin mahaukaciyar murya suka ji tana masa dariya. Gashi muryar ƙara doso su take. Tsayawa suka yi, can da suka rasa ta inda ƙarar ke fitowa. Wani haske daga nesa suka hango, inda abin ke tunkaro su, sai da ya zo gab. Suka ga ai fuskar skeleton ne, ai da gudu suka ruga. Abin ɓace-ɓace, lokaci ɗaya suka daina jin dariyar. Daga can suka ji ƙaran ɗagan ruwa. Kishi nake ji, sha. Ƙarar da suka ji kenan, wanda yana gamawa ya ɗauke. Tashi suka yi, suka nufi inda suke jin ƙarar ɗagan ruwa, inda suka fara hango hasken fitila. Suna isa ma kikin tafki ne a gun. Wayo! Furaira ta fara da, ba nan ba ne Na'ima, ina muka zo? Sai juye-juye momi ke yi a gun, tana sauraron sambatun da Hajiya Furaira ke yi. Ba tsoro, hango wani tsaye ta yi, da alama mutum ne a lulluɓe, gefe kuma ɗan jirgi ne irin na gargajiya. Taɓa Furaira ta yi ta nuna mata. Riƙe yake da fitila, suna zuwa yi masu alamun su shiga. Ba su ɓata lokaci ba suka shiga, ba tare da ya furta koda kalma guda ba, ya fara jin su. Ba su yi wani tafiya mai nisa ba, ya kai bakin wani kogo. Tsaye suka yi suna kallon shi. Yaku bayan shaiɗan,
kuna iya shigowa. Muryar bokan da suka je ne yasa suka sauka. Suka shiga cikin kogon. Da shigan su ɗan yara suka gani suna wasa a zagaye. Wani furaira mai kawo waɗannan kananan yaran nan. Daya daga cikin su ne ya juyo cikin fushi. Wanda take fuskar sa ta rikida zuwa wani irin bakin halitta yayyo kanta. Har yayyo kanta boka ya bayyana. Wani irin tsawa yayi take duka aljanan suka bace. Bacin ku ne da yanzu an share ku daga doren kasa. Nan ya nuna musu gunzama suka zauna. Dakata ba ma bukatun jin komai daga gare ki. Ya zama dole ku yi hakuri yanzu. Ba abin da za mu yi maki har sai mun kawar da abin da ya bata mana aiki. Sai dai abin na cikin gidanki. Wannan fadin ba naki bane, namu ne. Ki je ki kwantar da hankalinki. Za mu yi dukkan abin da ya dace a kai. Ha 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 ha. Yayi wata irin shegiyar dariya har sai da suka ga wani irin haske kamar walkiya da wani irin ƙara tsim kamar faduwar wani abu katu wanda ba zai iya misaltuwa ba. Amma kana dakatar da ita da hannunsa. Karki damu, karki manta da abin da na taba yi maki a baya. Ki sani wannan ma karamin aiki ne. Ina shaida maki abin da yake cikin gidanki. Me tsorata aljaninmu. Mun jima muna jiran zuwan sa. Yanzu lokaci ne na aiki. Ba wasa ba. Mamaki da tambayoyi ne cike fal a cikin Hajiya Na'ima. Dan ta rasa me boka yake nufi a gidanta. Miye wannan abun amma san ba ta da ansa. Kuna iya tafiya. Saro ido furaira ta yi. Tunawa da hanyar da suka biyo da wahalar da suka sha. Sai boka ya ce, karki damu, ba za ku koma ta inda kuka fito ba. Maza ku hawo nan. Wata tabar ma ya nuna musu. Suna hawa suka ga wani irin haske na juyawa da su. Cikin second sai ga su tsaye wajen motar su. Da sauri gudu-gudu suka shiga mota. Suka farkon ba wanda ya ce mu kowa komai a cikin su dan kowannen su a tsorace yake. Wani irin mahaukacin ruko yayi mata yana kisan dinta kamar mayin wacin da ya shekara bai ci abinci ba. Shafa bayan ta yake da hannayensa kamar zai tsaga ta ya shiga jikinta. Yana wani irin gurnani ji ta kawai ya zage zip din riganta. Tuni hat din ta ya kara karfin bugawa. Tuni cillar da rigar. Gifin duniyar fulananta suka bayyana. Ganin su da ya sa ya kara haukace mata. Nan ya ci gaba da murzarta. Ganin abin nasu na kokarin wuce gona da iri yasa ta hankade shi. What baby? Ya fada cikin wata irin murya da yanayi. Tashi tai ba tare da ta bashi amsa ba. Ta dau rigarta ta fara shirin maidawa. Tashi yayi ya rungumota. Please baby, do not do this. Ja tai ta zuge rigarta. I am sorry sir, but I cannot do it. Why can't we? Juya fuskar ta tai gefe. I am a virgin. Kuma ba zan iya lalata rayuwata ba just for this. Tana fada ta fita ta jawo kofar. Sa'ar ya je da ke kofar. Damn it. Ya fada ya ci zalebe. Gabaki ɗaya hankalinsa a tashe yake. Ita kawai yake bukata a yanzu. Amma ta ki bashi dama. Tana fita ɗakin ta ciro wayar ta. Dialing din wata namba ta yi. Ba a jima ba aka dauka. Ji ne ta ce, the first attempt is done. Ta fada tare da kashe wayar. Murmushi ne dauke da fuskar ta. Ta bar hotel din. Maryam, kwanakin nan mutumin ki anya lafiya? Nas din da ke kusa da ita ta tambaye ta. Ta ya zan sani? Haba Maryam, in ba ke ba zai san matsalar doctor. Kowa a asibitin nan ya san kuna son juna. Dakata dakata Amina. Ba soyayya tsakanina da Dr. Shahid. Sai mutunci kuma yana kyautata min. Ta fada tare da kauda kai. Amina kenan. Koda shi bai san ki, kowa duba fuskar ki. Na san zai fahimci kina bala'in son sa. Tashi Maryam ta yi da niyyar tafiya. Tace Amina kuma na yi mata magana. Ya kamata ki nuna masa ki san matsayin ki a zuciyarsa.
don kar ki tashi a zero. Juyawa tayi ta kalli Amina ta girgiza kai ba tare da ta tanka mata ba. Shiga tayi gunda suke dan zama ta zauna amma san ba ta cikin hayyacinta. Tabbas Amina tayi gaskiya. Ta jima da shiga tarkon kaunar Shahid saboda dabi'unsa. Sai dai shi ba ta ganin haka a idan shi. Sai dai kyautatawa dake tsakaninsu. Nas, Nas, Nas. Yaron ya ci gaba da kiranta. Riko hannunta yayi wanda hakan ya farfado da ita daga duniyar tunanin da ta shiga. A tsorace ta farfado kamar wanda aka watsa ma wani mugun abu. Kallon yarinyar dake gabanta tayi wanda idananta ke dauke da hawaye. Kizo umma ta zata mata dan Allah. Jawo ta tayi tare da rungume ta. Ba abinda zai same ta. Kizo mu je na duba ta. Tashi tayi ta rike hannun yarinyar. Suka nufi ɗakin. Amma mi gani tayi wata nurse din na rufe fuskar patient din. Da alama ta cika. Jinya yarinyar tayi ta shiga wani ɗaki. Ita ma kuka take yi sai ka ce tsakani da Allah ɗan uwanta ne. Dr. Shahid ne ya zo wucewa. Hannunsa zube cikin aljihunsa. Cikin farin rigarsa ta likitoci. Hango Amina da yayi ya sa ya koma gefe yana kallon ikon Allah. Tausayinta yayi yawa. Hakan ya sa yake bala'in mutunta ta kuma suke shiri. Hajiya Na'ima ce ta shigo falo inda Shasma ke gefe ita da Mairo suna kallo. Mairo, aikin kenan? Muryar da suka ji kenan. Ita kuma sallamar ta ta kenan. Maza ki tashi ki je ki kawo min fruit mai sanyi. Jin haka yasa Shasma ta tashi ta fita falon. Don yanzu inda Sabo ta fara sabawa da halin Hajiya Na'ima. Abin da ya ba Shasma mamaki. Bata ji kamshin komai ba ko mugun abu tattare da ita. Sai dai tana jin dadin zama da Mairo sosai. Dan tana koya mata abubuwa sosai da kuma abinda take kira addini. Tabbas tana jin dadin su sosai. Ga kuma turanci duk da ba wani iyawa mai ritayi ba take kokarin koyar da ita. Hakan yasa ta sa ranta za ta yi mashi hikima magana ya koya mata shi ma nasa. Anan za mu daga mu wannan shirin aya a madadin Hafsat Muhammad Arabi. Ni Mustafa Muhammad Mustafa nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba domin samun sabon shirye-shiryen mu akan lokaci. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa.